kai da bakin ciki kun yi hannun riga. Ni ba kawai jinka nake. Domin duk macen da ta shigo cikin rayuwarka to ba ta taɓa son ka saboda Allah. Ko dai za ta so ka dai saboda wani abin hannunka ko kuma wani abu. Ina so kai sabin din wannan kan. Haka zalika kuma duk macen da za ka ga ta zo gare ka to dole akwai wani abu a jikinka da take so. Haidar kenan. Nanata ba kalar sauran mata ba ce. Sannan ina so in faɗa ma cewa irin wannan halayen da ka faɗa akwai ɗaiɗaikun mata da suka babbanta ba su da wayannan halayen. Nanata tana ciki. Don haka nake so in faɗa ma cewa kada ka taɓa haɗe dukkanin halayen mata kamar da su munana. Don wata ta taɓa yaudararka. An yaudare ni, amma yana so ka sani tabbas kai ma wata ranar za a yaudare ka kamar yadda aka yaudare ni. Amma shikenan, tunda na fuskanci kamar baka yarda da batuna ba, zan baka dama to ka gwada ta mana. Ka kira ta zo nan gurin, akwai wata game da nake so na haɗa mara da ni da kai da ita. A nan ne kawai zan tabbatar maka da cewa gaskiya nake gaya mu. Allah dan annaba hairi, ka bari kawai. Ya kamata a ce ka san me za ka dinga faɗa akan wadda zan faɗa. Dan kana abokina bai kamata a ce ka zo ka dinga faɗa wa'annan kalaman. Ku yi haƙuri saboda na saka muku baki. Sunana Nasir. Amma abokina, kada ka sake ka amince da wannan shawarar da yake baka. Amma ban gane me kake nufi. Kan na yadda da me? Na ji hirar duk da kuke yi, amma fa ka sani abokina, su fa mata ba a gwada su, musamman mata wannan hanyar. Na gode sosai abokina. Kar ka bi abin da nake so, tunda na kamar ya razana ka. Zan kira ta, ko dan na nuna mai cewa soyayya da take min babu sirki a cikinta. To shikenan. Hello, salamu alaikum. Yanzu kina ina? Okay, amma ina kika je? Gasar so. Kada ki ce kin da daga unguwar. Kin san me nake so da ke my love? Ina inda muke zama nan Kobra. Da Allah ki biyo ta nan, ina so mu magana da ke. In ya so kin ga sai mu ce gidanta. Love you. Ga ta nan ta taho. Dama na faɗa ma, nanar ta daban ce, kuma ɗan lokaci ƙalilan ya rage, kai ma ka tabbatar da haka, kuma za ka tabbatar. Shikenan, ina wayarka? Ga wayata? Yanzu zan kira ka, dan ta zo ka je ka dan samu wani gurin ka laɓe, idan ta zo za ka ji koma menene. To shikenan, sai ka kira. Gasar so. Zan buɗe ta kafin ka ƙarasa sai ka kira. Amincin Allah su tabbata a gare ki. Kai ma haka. An baiwa Allah sannu fa. Kaga mala, idan tambaya sa kai, ba ni ya kamata ka tambaya ba. Yana da kyau ka nemi ganan mutane da yawa, ka nemi wani a nan gurin ka tambaya mana, saboda ni ma ba kuwa ce. A'a, ba tambaya nake ba, kawai na zo dan sanar da ke wani abu. Wani abu kuma? To wannan wani irin abu ne? Shin wani ya taɓa sanar da ke cewa murmushinki abin so ne? Ko ko wani ya taɓa gaya miki murmushinki tamkar hasken fitila ne wanda yake shiga cikin zuciya ko da ba ra'ayi?
a gidana zaki huta. Maganar gaskiya ba ma ni kaɗai ba, kaf kafatanin mutanen da suke cikin gurin nan kowa sai da kika janye hankalinsa daga zuwan kinan gurin. Yanzu ban fahimci abin da kake so ka faɗa min ba. Saboda haka kai bayani yace zan gane. Gaskiya ne, amma da a ce zaki bani dama na zauna da sai na fi sanar da ke ta sigar da zaki fi ganewa. Shikenan, bismillah. Na gode. Ina nufin tsananin kyawun da Allah ya miki. Hakan ne ya tattaro hankalin kaf mazajen da suke gurin nan kanki. Daɗi da ƙari kuma, ga wani tattausan murmushi wanda da shi kika fara arba zuwa nan gurin. Ina son ki komai rinsi. A ɓangaren tafiya kuma, kin kai ajin ƙarshe daga shigowar ki gurin nan. Ina yawan ganin mata suna wucewa. Amma daga shigowar ki, sai naga kamar ada ba mata ne suke wucewa ba. Hakan ne yasa na ce bari na zo na sanar da ke abin da baki sani ba. Idan kuma har kin sani, ina mai sanar da ke ki gode wa Allah. Kamar yadda na san komai naki na daban ne. Ku tabbas na san cewa sunanki dole zai kasance na daban. Idan ba damuwa zan iya sanin sunanki? Zo na nuna miki wata na da taurari a gidana zaki huta na kai ki da. Tunanin me kike kuma? A'a, ba komai. Aina muka tsaya. Sunanki zaki gaya min. Sunana Fatima. Wow. Dama sunanta Fatima, ma ni ban ma sani ba. Ma kuma ana kira na da Nana. Gaskiya ne. Dama na san dole sunanki zai kasance haka ne. Na gode sosai. Babu batun godiya tsakanina da ke. Domin ko duk inda aka bar ta maganar gaskiya, to babu magana godiya a gurin. Shikenan. Na barki lafiya. Dakata. Akwai wani abu ne sarauniya? Shikenan abin da ya kawo ka? Shikenan. Tabbata? Ƙwarai. Wannan maganar tata tana nufin ta yarda da Haidar a matsayin masoyi kenan? Idan ba damuwa, ina roƙon wata alfarma a gurinka. Shikenan ina jinki. A'a fa, kar kai saurin yadda tun kafin ka ji abin da zan nema daga gare ka. Shikenan. Kuma menene na yadda? Amma menene alfarmar? Dama ina Tabbas na yi kuskure. Gasar so. Lahikin bin mamaki. Anan na gama yaban dukkanin halayen. Ashe ke ma kamar sauran mata kike? Ashe dama Nana tasirin kalafin wasu zai iya sawa ki sauya? Banza. Sha mace amana wallahi kin cuce ni. Sai da na faɗa ma, kar kai wannan wasan, amma ka ƙiji, ba iga ma ana wasa da su. Gware da ni. Yanzu ba gashi ba. Dalilin haka na gane wannan banzan, na gane asalin kalarta, na gane ba so na ta. Ni kake cewa ba na son ka? Ka kalli cikin ido na ka ce ba na son ka? Ya ce wa mutunci. Cikin da nake a rayuwata ban taɓa yadda da mutum lokaci guda ba. Sai kai, ashe kai ka zo ne domin ka rusa min farin ciki na, ka rusa soyayya ta. Ashe kai munafiki. Yesu, na gode da soyayya da ka nuna min. Dakata. Idan har ka barta ta tafi, ba za ka taɓa samun mace mai son ka kamar ta ba. Shin wai ma ka san me ta ce mai? Gasar so. Gasar so. To in baka sani ba ka sani. Haka ta ce sai ta zo ya koya mata kalamai daɗaɗa da za ta dinga maka. Ƙwarai da gaske Yusuf, haka ta ce min. Kuma faɗarta ne ya canja min ra'ayina na cewa duka mata mai yaudara ne. Ka ce zan ce, tabbas Nana ta daban ce a cikin mata, to kuma yanzu ma zan ƙara sanar da kai cewa tabbas Nana ta daban ce, kuma ta musamman. Nana, ban san ta ina ne zan fara ba, amma Nana, wallahi kin san ina son ki.
Duk abin da na yi na yi ne saboda ina son ki kuma ina jin kishi a kan ki. Wallahi sun matallahi na ina mugun son ki na. Ina fatan ba za ki kalli wannan abin da ni ba. Za ki kalle shi a matsayin ƙauna da kuma soyayya tsakanin mu. Kin san an ce ƙaƙoni ma ana sa na. Na sani Yusuf, kamar yadda rayuwata ta zama mita, to haka kai ma yanayin zai zama maka na da. Yusuf, ina son ka sosai kuma ina kaunar ka. Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ba zan iya rabuwa da kai ba. Da gaske na nana? Ni dai na ki ne. Na ira? Na san ki komai rinsi, wari zanki ne. San ki ya min naɗi bar